Kai ko wannan uwar rana da ake zabgawa, ni da dama ma wannan ruwan ya kamata. A wannan ruwa ba zai shawo ba. Wannan ruwa ba zai shawo ba. Saka ko da kai ƙato da kai haka? Lafiya kake. Da azumi ka sha ruwa. Lafiyar ai ta kawo shan ruwa. Ni fa riga ni furta. Allah. Ni fa riga ni furta. Dan a gabana nan mutum ya faɗi ya yanke jiki ya faɗi ya kama da wuta ni ko ban yadda haka ta faru. Duk saboda azumi nan jina nake jiki na. Ai na kenan ba mu ji labari ba. Wanda zai sha malami. Kun ga yanzu da asar ta kusa. Bai kamata ku karya azumi. Shine ku tashi mu sallah. Malami man ka bari sha. Ku tashi mu sallah. Kai an gyara mana shi mun gyara nan haka. Sawun ne ma ni ka sai ta ne. Dan gaskiya ni gaba ɗaya nan. Aban lalace kai kam kowa lalace azumin nan wani. Ku gyara. Ni fa azumin nan zai nake na kasan 10 na dauka. Kai gaba ɗaya na kasan 30 din na diba. Mu je. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ba ko mutuwa ne. Wa ga ma ana sallah ana magana. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kun ga yanzu da asar ta yi. Masu ce za su kare azumi to ba magana kare azumi yanzu lokaci ya abu. Liman Ka zauna inda kake. Liman Ka zauna inda kake. Na ce maka ka zauna inda kake. Ina ga ruwan nan tsaye wa. sai ku duba Ko ba ta tsaye ba. buta da ruwa. A'a liman.